Alhaji, wai ya kake yi ne akan kashe-kashe kuɗin da kake yi akan generator ka? Kawai ga fama da siyan man fetur, ga kuma canza bakin mai, ga kuɗin da kake kashewa wurin service a wannan yanayin lokaci. Hanya kuwa kana jin daɗin haka? To na zo maka da albishir na masala'ar rashin wutan da kake fama da shi. Da wannan solar generator mai suna Sako mai ƙarfin watt 500, babu kai babu siyan man fetur, babu kai babu kashe-kashe kuɗinka a wurin service, sannan kuma babu kai babu yankewan wutar lantarki. Saboda mallakan wannan solar generator mai suna Sako da baka yi ba, shi yasa dukkanin ribobinka yake karewa a man fetur. Amma da zaka mallaki wannan solar generator mai suna Sako, zaka ji dadin ribobin da kake samu a kasuwancinka. Kai a gidanka ma zaka mora kudaden da kake samu a kai da iyalinka. Sannan kuma Alhaji, ka biyo ni zuwa bidiyo na gaba. Nan ne zan nuna maka inganci da abubuwan da wannan Sako solar generator ta kunsa domin jin dadin tafiyar da al'amuranka a gida ko a shago.